Bidiyo yake. Banka ya ci udan kutumar uban. Ka ba kace cikin ka. Mene ma? Banka. Ka ga banni na mar dai mana. Kuma ku ya ci watar. Sai na ci kutumar uban. Amu. Soyayya zuci. Daga an faɗi sunanki sai in ji raina na daɗi. Zancen kike tsakani nake taiwan kauɗe. Daga na hange ki tun daga nesa nake takun faɗi. Daga naga kina ta fushi sai in ji zuciya na gona. Ke ce numfashi dan kin shiga raina kin zauna. In na ganki kina fara'a sai in ji ina da ɗayan murna. Baby soyayyar ki na sa cikin zuciya. Rike amana a kauna in kika bar ni zan sha wuya. I go take you to Dubai. Anything where you like, I go buy. If you leave me, I go die. Cause I much love you, no be lie. Destina so muji. Always I'll be you the soyayya. I wish you all the best. Na shaide ki kina da tarbiya. Ina kaunar ki ne.